Shin ko kuna da labarin tawagar ƴan kwallon kafa ta Makafi, bi ma'ana marasa gani, amma suke buga kwallon kafa tamkar Messi ko Ronaldo ko kuma Kylian Mbappe wanda ake kira da blind football team. A ƙasar nan da ta yi shura a harkokin wasan kwallon kafa dake yankin Latin America wato Argentina a wani yanki mai suna Los Machilago. Akwai wata tawagar kwallon kafa ta Makafi waɗanda suke zira kwallo tamkar suna gani, wanda har ta kai da sun lashe kofin duniya wato World Championship. Tawagar kwallon kafa ta masu larurar gani sun kware kwarai da gaske wajen buga kwallon kafa, cikin kaso 100 na masu buga kwallon kafar kaso 99.99 Makafi ne. Sai dai wasan kwallon kafa ta Makafin na da ka'idoji duk da cewa suna shige da na masu gani. A wasan kwallon kafa ta masu larurar gani ka'idojin sun haɗa da rufe fuska a yayin buga wasan, amma banda mai tsaron raga domin shi kaɗai ne ba a yi rijiyoyin rufe fuskarsa ba. Yayin da masu kallonsu suke kasancewa suna gani, inda za su shiga ihu da zaran ɗaya daga cikin tawagar ƴan kwallon kafa yana yunkurin zira kwallo cikin raga. Idan kuma wani yana yunkurin kwace tamolar da ke hannun wani, shi ma ana ankarar da wanda tamolar ke wajensa ta hanyar faɗin sunansa. Sannan suna amfani da kwallon kafa da ke ba da sauti, shi yasa a ɓangaren masu kallo ba a so a fiye surutu don saboda ya ba waɗanda suke buga kwallon damar jin sautin inda tamolar take. Ni ce dai taku har kullun Sadiqa Aisha Umar Meamalari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a fadin duniya. Da fatan za ku ci gaba da bibiya na domin ilmantar da ku har ma da nishadantar da ku.